A yau zauren namu na gutsuri tsoma zai yi duba ne ga fitattun jaruman 'yan wasan Hausa na Kannywood wanda Allah ya yi wa rasuwa tsawon lokaci da kuma irin gudunmawar da suka bayar a cikin al'umma, kana da rawar da suka taka a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Zirkibul Muhammad wanda aka fi sani da Zik na ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekarun baya, wanda Allah ya masa rasuwa sakamakon ciwon ciki. Kafin rasuwarsa, Zirkibul Muhammad wato Zik ya taka gagarumar gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a fannoni daban-daban. Balaraba Muhammad na ɗaya daga cikin tsofaffin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda Allah ya mata rasuwa a shekaru da dama da suka gabata, wanda ta rasu bisa haɗarin mota a lokutan da ake shagalin murnar bikin aurenta da jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Shu'aibu Lawan Kumurci. Jamila Haruna ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda Allah ya mata rasuwa bayan ta sha fama da rashin lafiya. Kafin rasuwarta, ta fito a fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda fim ɗin da ta fice shine Furci, ta kuma yi fina-finai da dama. Amina Garba wanda aka fi sani da Hajiya Dumba na ɗaya daga cikin iyaye kuma tsofaffin jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda Allah ya mata rasuwa a ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2010. Kafin rasuwarta, marigayiya Amina Garba wadda aka fi sani da Amina Dumba tana sana'ar sai da abinci baya ga shirin fim da take yi. Rabilu Musa wanda aka fi sani da ɗan Ibro na ɗaya daga cikin shahararrun jaruman barkwanci a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa bayan ya sha fama da rashin lafiya, ya kuma rasu ya bar 'ya'ya da dama, wanda kafin rasuwarsa ya yi fina-finai da dama bila adadin a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda masana'antar ba za ta taɓa mantawa da irin rawar da suka taka a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ba. Hauwa Ali Dodo wadda aka fi sani da Biba na ɗaya daga cikin fitattun mata wanda aka daɗe ana damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ta rasu bisa haɗarin mota. Ta kuma yi fina-finai da dama kafin rasuwarta. Fim ɗin da ta yi fice a cikinsa shine fim ɗin Aisha, wanda ta fito a matar Ibrahim Mandawari, sai kuma fim ɗin Ruwan Bagaja da Sangaya da dai shauran fina-finai wanda suka haska tauraruwarta. Ahmad Esnu shi ma ɗaya ne daga cikin matasa jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda Allah ya masa rasuwa bisa haɗarin mota. Kafin rasuwarsa sun yi aure da ɗaya daga cikin matan Kannywood wato Hafsat Idris, kuma kafin rasuwar tasa ya yi fina-finai da dama wanda suka haskaka tauraruwarsa, ya kuma ba da gudunmawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Husaina Gombe wadda aka fi sani da Tsigai na ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai wanda suke wasan barkwanci tare da marigayi tsohon jarumi Rabilu Isa ɗan Ibro. Ta rasu ne bisa haɗarin mota akan hanyarsu ta zuwa gudanar da sana'ar fim, wadda suka yi haɗari kuma Allah ya yi mata rasuwa. Kafin rasuwarta ta yi fina-finai da dama kuma ta rasu ta bar 'ya'ya baya ga irin gudunmawar da ta bayar a cikin al'umma. Shu'aibu Muhammad ɗan Wanzan shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan wasan barkwanci wanda suka fi fitowa a fina-finan marigayi Rabilu Isa ɗan Ibro. Ya rasu a sakamakon haɗarin mota a ranar 8 ga watan 4 na shekarar 2007. Kafin rasuwarsa, ɗan Wanzan ya fito a fina-finai da dama, kuma babban abokin faɗansa shine ubangidansa kuma amininsa marigayi Rabilu Isa ɗan Ibro. Umar Katakore wanda aka fi sani da Katakore Soja na ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai kuma waɗanda suke fitowa a wasan barkwanci, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Kafin rasuwarsa ya yi fina-finai da dama tare da abokinsa wato Rabilu Musa ɗan Ibro, wanda suka sha fafatawa a cikin fina-finai suna rigima da juna. Haka zalika Baffa Ahmad wanda aka fi sani da Cinnaka na ɗaya daga cikin tsofaffin jaruman barkwanci, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa sakamakon rashin lafiya da ya sha fama da ita.
ya rasu a ranar 5 ga watan 7 na shekarar 2016. Kafin rasuwarsa shi ma ya yi fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ya fi fitowa a fina-finan ƙauye tare da amininsa kuma ubangidansa Rabilu Musa ɗan Ibro. Hauwa Maina, wadda ɗaya ce daga cikin fitaccen jaruman fina-finan Hausa kuma aka daɗe ana damawa da ita a masana'antar, kama daga shirye-shiryen gidajen talabijin da na rediyo da ma fina-finan da take fitowa a ciki. Fitacciyar 'yan wasa ce wadda take fitowa a fina-finan Hausa da ma na Turanci da ake yi. An haife ta a 1970 ta kuma rasu a shekarar 2018. Tana da 'ya budurwa wadda ta yi karatun lauya. Muhammad Balarabe Sango na ɗaya daga cikin dattijan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa bayan ya sha fama da rashin lafiya. Ya rasu ranar 1 ga watan Disamba na shekarar 2012. Kafin rasuwarsa ya fito a fina-finai da dama, ya rasu ya bar 'ya'ya da mata. Safiya Muhammad na ɗaya daga cikin matasa 'yan mata jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ta fito a fina-finai da dama. Ta rasu ne bayan ta sha fama da rashin lafiya. Kafin rasuwarta ta yi fina-finai da dama, ta kuma taka rawa da fitattun jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Maryam Umar ita ma ɗaya ce daga cikin 'yan matan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda masana'antar ba za ta manta da ita ba. Ta mutu ne a ranar 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2011. Kafin rasuwarta ta yi fina-finai da dama, wanda ta taka rawa da fitattun jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood irin su Ali Nuhu, Sani Danja, Ahmad Esnu, Ali Rabi Ali Dadi da dai sauransu. Ubala Ibrahim shi ma ɗaya ne daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka daɗe ana damawa da shi. An haife shi a shekarar 1972 ya kuma rasu a shekarar 2020. Kafin rasuwarsa, Ubala Ibrahim ya yi fina-finai da dama. Fim ɗin da ya fara fitowa a cikinsa shine Daham da kuma Jarumai. Manyan abokanansa na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood sun haɗar da Sani Danja, Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, Ali Rabi Ali Dadi da dai shauran jaruman da ake damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Aisha ɗan Kano, fitacciyar jaruma wadda take fitowa a uwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta rasu bayan ta sha fama da rashin lafiya. Kafin rasuwarta ta yi fina-finai da dama, wanda masana'antar ba za ta taɓa mantawa da irin gudunmawar da jaruma Aisha ɗan Kano ta bayar ba. Hafsatu Sharaɗa, wadda aka fi sani da Baba Mai Aya, tsohuwa dattijuwar jaruma wanda masana'antar ta daɗe tana damawa da su, ta rasu ne a ranar 17 ga watan Nuwamba na shekarar 2015. Kafin rasuwarta, Baba Mai Aya ta yi fina-finai da dama, kama daga shirye-shiryen gidajen talabijin da na rediyo da kuma fina-finan da take fitowa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ta fi fitowa a Mahaifiya ko kuma a Kaka, wadda ta sha fama da yara da matasan jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda masana'antar ba za ta taɓa mantawa da ita ba, bisa irin gagarumin gudunmawar da ta bayar, kasancewarta a matsayin uwa a masana'antar shirya fina-finan da kuma uwa a bayan fage, bisa irin fada da shawarwarin da take yi wa masu shirya fina-finan, kama daga kan mata har su kansu mazan. Umar Waragis ɗaya ne daga cikin dattijai kuma fitattun iyaye na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, wanda Allah ya masa rasuwa a ranar 13 ga watan 3 na shekarar 2018. Kafin rasuwarsa, Umar Waragis ya fito a fina-finai da dama, kama daga shirye-shiryen ƙauye da na birni, ya kuma bada gudunmawa sosai a cikin rayuwar al'umma ta bayan fage da ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Lawan Ƙaura, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan barkwanci na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa a ranar 13 ga watan Disamba na shekarar 2011. Kafin rasuwarsa, Lawan Ƙaura ya fi fitowa a fina-finan barkwanci, wanda ya yi fina-finai da dama.
Suleiman Sa'id, fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finai ɗan asalin garin Jos, ya rasu ne a ranar 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2013. Kafin rasuwarsa, Suleiman Sa'id ya yi fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya kuma kasance mai ba da umarni game da shiryawa, musamman ma akan fina-finan da suka danganci faɗa wato action da kuma fagen soyayya. Ya rasu ya bar mata da 'ya'ya. Za mu karkare zangon namu na wannan rana na fitattun jarumai 32 na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda Allah ya musu rasuwa da Binta Kofar Soro, fitacciyar uwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda 'ya'yan masana'antar ba su taɓa mantawa da ita ba, 'yar asalin garin Katsina. Ta mutu ne a ranar 4 ga watan 5 na shekarar 2019. Ta kuma yi fina-finai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kafin rasuwarta, al'umma na haba-haba da ita a rayuwarta ta bayan fage da masu kansu masu shirya fina-finai na Kannywood sun yi kukan alhinin rashin jaruma Binta Kofar Soro. Duka muna addu'ar Allah ya jiƙan waɗannan jarumai, ya gafarta musu, ya yafa kurakuransu, ya kuma sanya aljannar Firdaus ce makomarsu. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka kuma yi mana kyakkyawan ƙarshe. Amin. Ƙarshen shirin zangon gutsuru tsoma na wannan lokaci kenan da muka kawo muku fitattun jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood guda 32 wanda Allah ya wa rasuwa. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, comment sannan ku share bidiyon da muka ɗora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.